Yau. A to aidar ne. To wai mun dawo season 4 tabarma season 4. To shikenan ne yanzu zai Day zama 1 dawo. muna nan day 1 tabarma season 4 day 1. Ga biyu ga fani kamar yadda kuka sani. Lele suspension. Pele. Cire kai. Gintsewa yawa. Gintsewa. Ga ya ba sabon sunanka? Baso. Yawa baso. Baso dan daba. Baso kato bai karfi. Baso ba da shi. Ga ba hagu. Muna nan tare da ku a season 4 tabarma Insha Allah. ga Pele nan fa. Yawa. Muna nan ga gyabe can. Tabarma season 4. Yes. Ba ƙarya. Aka yake. Ku tara ku zaka. Muna nan. Yawa. Inspector Ali. Yes. Inspector Ali. Calling sunana. Uban yan gwara ba. Tabarma season 4. Kuma ai cin hancin na Dewan. adalci ne. Na adalci. Rasko mu kara rasko mu. Rasko mu. Dai kada ku manta ku tara ku raka muna nan dawowa insha Allah da izinin Allah. To ga mu ga wasu mu gabaki daya tabarma season 4 insha Allah. A tara a raka muna godiya.